Maître Soule. Bonsoir, bon. Maître Soule. Na san ka shi Zinder. Amma kuma kwano bai kawo nan magana. Na zo in nuna ma training din road. To, kai yanzu menene kake so kai? Oh, na zo in nuna ma ne. Wai iyaka abin da ka zo mun da shi kawai za ka yi kenan duka ma wai wannan ne tirin da kai ko dai kana jin tsoro da yi kawai. Wasu wani waɗanda suke kan bari su raba. Waɗa yanzu ba abin yi wani, ku bar waɗa an ba kanan wayan shi in gama ku da yayan ku. Tun daga can na tare na gan kuna waɗa, kun san ai ka san yayan ku ba wani hakuri ba wani hakuri wa gare shi ko. Amma yan kai da su ba kawai su. What? Ku zo. Haba abokai na, tun ɗazu na kuna waɗa, na ga abokina na cewa ku bar waɗa, yanzu duniya ta soya ba lokacin waɗa ba ne, kamata ya ku haɗa ƙari da ƙare ma wani in ya taɓa ku mushi, ba ku tsaya kuna waɗa ba. Kuma wannan ai ba yi ba ne, na goyi bayan wancan, na ga yana muku nasiha yana muku waɗa, wallahi na goyi bayan shi. Waɗa ba abin yi ba ne, don Allah ku sauya, ku bari mu yi. Ba matsala.依旧停在旷野上，你的身影被越拉越长，直到远去的马蹄声响，呼唤你的歌声传四方。举头望天，只见颜良行，一头泪水为我卸了妆，伤心碧蓝相思涂满墙。这夜无眠，爱的路太长，你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方。谁的眼泪在月光中凝聚成了霜？是你让我想你想断肠，你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方。如果今生不能与你结呀结成双，来世化蝶依偎你身旁。断琴弦诉不够离殇，望穿
湾秋水看不破情网，岁月轮回带不走忧伤，白雪苍茫盖不住惆怅。原上枯荣飞逝的时光，无奈岁月画笔已如霜，但求千里与你共婵娟，天涯海角我都不能忘。你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方。谁的眼泪在月光中凝聚成了霜？是你让我想你想断肠。你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方。如果今生不能与你结呀结成双，来世化蝶依偎你身旁。脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方。谁的眼泪在月光中凝聚成了霜？是你让我想你想断肠。你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方。如果今生不能与你结呀结成双，来世化蝶依偎你身旁。来世化蝶依偎你身旁。Dake kuma ga ce na lagogi da suna kuma kafin mutum ya abin da zai yi mata abubuwan sun da sun lalace.
inda ke zaune masu gudu kasa nan ne. Ga wanda ke kan mai drafu a kan yana shigo. Kai makan.
ciyawa shayi ka samo sukari ka gane yawwa da gawayi sai mai man kuwa sukari da su kaka manta kuma ka hankali ka bar wuce kuɗin kana wasa da saboda akwai wani nan ba amshe ma da iya kasa wannan ka hankali je ka wuce na Kwashe ta. Bon wawa kan ku. Wala wawa ne. Bon wawa kudin. Hasu. Wasu na ƙarni. Hasu. Ko ka koma gidan kawun waje. Yawa ƙarayi! Yawa ƙarayi! Kai ya ne wannan? Kai faruwa wannan? Don kuma ba da wani. Kai. Zo. Yawa. Kai. Yawa za a huwa. Kara mishi. Yawa za a huwa. Yawa! Ku amsa. Language. Kuma kuma wanda zan wani burowa. Ɗan raina hankali ne yaron ne, ka gane. Wannan kuɗin da kuka kwata kamar kun kwaci karti in mutuwa ta zuwa lahira. Kowa ku je ku kira shi kamar kun kwaci. Kuce! An kiwa wuce. Kai kuce ya ne da magana. Kuce! To tun da kun yi ba da bari jiya in kira wani mai kuɗin tana yi wa kwata da kanshi. Ta kira shi. Tun da kun kira shi ta mutuwa. Sai mu ɗan leƙa nan ga wani mai sigari. Ina mai sigari? Sigari. Kai ya ne, ka ba mu sigari muka ce. Ku ga sigari. Mu ɗan leƙa ko a fasa kawai. Kai. Kuma ba ka ba mun kai. Gane? Wannan mutanen da ka aike ni sai ma kayan shayi sun gare ni sun kwace kuɗin. Asirin ciwo suka ce in kira uban da zai kwana. Vamos. Ya lo checa. Hacen Yo, mugun boss.
ne halaka. Yaro ya dumi ya halaka ya bar mai bar abokan tafiya. Ina ji. Okay. Babu matsala. Ka tabbatar da kaya sun zo ne iya daidai yadda muke tuki harkokin mu ne. Ka sani ba wani shege ne. Yes. Goodbye. Waye taba mun gani? Wallahi na ga wani suna can suna bugon Ki magana mana. Na ga suna nan suna bugon kayan suna nan. Ai na suke? Nan can wannan. Zo kuna kallo a kai na kale. Kai ma ka zo kana gwalla ba in ban kashe ka ba wani kai na rinsi Allah zai sumo da kai yanzu nan. Kai zo nan. Abin da wannan yake faɗi gaskiya ne. Abin da wanga yake faɗa gaskiya ne. Gaskiya ne. Mugun boss. Hello ga. A cikin garin nan akwai wanda ya taɓa mini kani a zamana lafiya. Wai uban waye ajalin shi ya zo duniyan nan? Ai baba, wai waye ya taba ka kai? Kai magana ana magana. Baba. Wadi gaya mun ya ne aka yi, waye ya taba ka? An gaba su dole. Suka tare ka suka ma mugun duka. Kai ajalin wani ya zo yau oga. Wallahi akwai marucin garin nan Kai da Allah. A nan wurin uban waye bai san da mu ba, kama daga nan kanya ne jelak. Yo, har zuwa babbar tasha, ka wuce Fansas, ka je kara, ka shigo titin jahannama uban waye bai san da mu ba. Akwai ciyawan nan. Oga akwai Cin namun wuta. Yo, mutum yana akwai ciyawan nan cin namun wuta. Sun taza mun kai kwalwata na. Oga ƙarya ne na balbata. Haba. Kai. Wallahi ƙarya ake. Oga. Kai kutuma dumadu uban waye zai ce wai zai ja da mu a cikin garin nan. Wallahi Allah na rantsi da Allah oga ƙarya ne na rantsi da Allah ƙarya ne. Ko gidan uban waye sai a nemo shi. Yau sai na sha jinin mutum. Yau sai na ajali. Lokacin ajalin wani ya zo oga kai. Oga dole ne sai na hau caji kanan ya zama to unni ma kai. Oga ba magana Yau a cikin garin da sai na kisa. Oga. Tabbas sai jinin wani ya zuba. Na tabbatar da sai jinin wani ya zuba. Da Allah oga. Kuma dumadu. Kai uwarsa ya zo ya taka yaron muna ji da kai. Oga kake son shi ko a mace? Kamun shi gaba na. Ni na san kalan hukunci da zan mai. An gama oga. Kai kutuma dumadu. Oga na manta fa. Yo. Gani ya kahonta baya mata nauyi ba. Jaga, kai ka sani ko jaga. Ba a taɓa mu a zauna lafiya jaga. Ba a taɓa oga. Wai wannan yaron oga ne wai dan hannun daman mu ne wannan wai. Wai za a je ya zamanto wasu in daba su jori wai su je su dake su wai su guda. Kai an taɓo gidan rina fa Allah ne ya maka oga. Hanta gwamnuta hanta. Ana magana wani waye da waye kana wani an taɓo yaron oga kana wani. Kai ba ni wannan gudumar. Ban waye ya taɓo mana yaron oga. Oga kai ka sani. A nuna wani shi ko ban waye dan mu yi tashi. To. Barkai ya samu saji. Ba ta wuta. I know, no. Kai ba zaman lafiya fa. Ina inda aka taɓa yaro ko gaba ubin da zai kwane da lafiya. Sai na biya shagon laye. Ya wani ka kawo mana kaya ba. Mu je ma kawai. Ya wani kai ka kula mana da daban nan kaga ne. Zo mu tauna.
Ga daga. Yo, daga ne. Yes, oga. Oga ta kai maka oga. Huta ne. Yaro ne. Wai kafin wannan kafin area na akwai wanda ya sai taba mun yaro. Oga ba. Kane. Jini na a zama na lafiya. Ba bala'i. Sun tabo bala'i. Oga ya tabo ruwan da Oga kowa tabo gidan rina dan ubanki bai sai ya zauna lafiya ba oga. Kuma ma duma du. Kai. Oga a rayu mu muke cin taba mu muke cin bande. A karkashin kasa uban waye bai san ba. Uban waye bai san ni ba. Stop oga. Yo, Ka sani. Kwancin hankalinka shine kwancin hankalin mu. Utuma Kai duma kowa sani cewa oga. Mu kisa muka sani a rayuwa. Babu magana wallahi to ya tabo wata a raye kake so ko a mace mu banda ku ka mini a gabana ni nake so hukunta shi da kaina. Ka oga. Yo, ka bari da shaki. shigo mun da shi kawai. Tun lokacin da Ku shigo mun da shi amma ku jika ta shi. Ku jika ta mun shi. Sai ya ji a cikin shi tukun za ku kawo gidan. Ni na san abin da zan yi. Kwantar da hankalin kana da mu a duniyar nan akwai uban da ya isa ya da ku. yana mai Soule ka zo ne ka nuna gunta ka ne ku komi ku ce kara to bismillah mun zo mu kure ku Yau kai mutum yana wannan mu da jan mutar sanar kaya. Sai ga kamar wannan pomp ɗin da muke yi. In ka lura ko sojawa in suka ji su da me ake takura musu pomp. Sai dai su yi ƙaryan annariyar kula ta bayan fage. Yanzu su je su yi shi daban ko a wasu gurare haka. Kar ku ga dan muna pomp ku ce wani ƙarfe zai gagara. Sai dai shi wanda yake yin ƙaryan a zo a kasa pomp da shi ya kasa amma dan pomp yana zama ɗaya ƙarfe kuma bari a gwada mu. Wannan a wulaƙance gani wanda kake jin da shi ma ƙwarai ne. to iko Allah kuma metran garobu ne shi yana kuma kuna daga ƙarshe ne kai lai mu sani ba to yanzu ya da aiki To ka san mutum yana ayi ba wani abu ne kaga kamar ku gani kuke kamar metrawa ne dan sun je suna training suna wani so da krako sai ku dinga musu kallon kamar wasu mahaukata kun gane ku ce wannan wani shirme ne ku kuma alhalin shi wannan famfon ita ce take ba mutum condition a hannun shi kaga ya samu condition kyam ya kama jikin shi to ku ku zo kuna ƙarya ku biska ku ta kama ku kaɗai ne mazaje kun zo ku ga kunan da mai ciki da sauransu su wannan ku bar raina su shi yanzu wancan su matsala ce gare su wani karton wake mushi yanzu wani bai ma iya bugan ka a titi ka gani matsala ya samu deja wani abun ya ce ma shi ma ya kashe ka a banza illata ka to ku kuma ya ku dinga ɗaga ƙarfe ya kuna ganin kamar wasu a kuna wani buɗe
deja kenan ba wani abu ne haka ne dan ƙarya haka ne in yi gaskiya yayi sosai namiji ne in ya bugo sai a hankali amma in kara ma wai ku bar rena su deja su ma suna da haɗari gaskiya kuma hallo suna iya yin training su na kara su zo su yi naku ku kuma kuna iya yin naku kadai kuma namun ya gagare ku in dai buku yin shi dole ita famfo ya an saba ne za a iya bata wuta kaga ne a ringa kasa da ita to kun gani kenan ku bar jere da kanku ku kadai ku ce ku kadai ne wani shi ne nake son kwatanta muku nagode to ka gani abokina azumi da kai sai an jima da kawai zance nagode ka ga tafiya ta Vamos. Wannan. shi ne suke holewar shi ba matsala wurin gaba kabeji mun ga nama kai ne da kabeji Yo me ko mutu ba. wani da yi muti Ba ka bari ba. ni ji kama bai ba da 20 da Ai cane ba ta gara ne sa daga dawo da daga. Wai ashe shi da yin waye. ni da biyan ne yanzu da ciki na fara juya ne na koshi yanzu da kenta mu dan leka yanzu mantina ma kamata in samu insha Allah ku sauran tashi ko? akwai sauran tayi Kai Allah na rabi da shi. Ba hannu. na ma ku ne ran nan kuka amshe mu dama na san ku aikin ku ne na ga bayan ku ku ta mu yaro kuka mai kwace sanan rishin mutumi hanta nan mama kuka ci da madara da alayyahu da wani ne har ka bai wa ku duka ci kuke na sani to kalku da mu ba matsala bari jiya na ga bayan ku bari in je in dawo Kai wallahi ban yarda ba ina da sha. kai abokina ka yi tsida ba rawo mai ta kan kai can ne gina mun ga